titiri sai ka yi uban gida na gode. Production. Ga fesa abin da kurmin ne shi ka farin gane. 2-1-2-3 sai ka yi uban gida na gode. Ga fesa abin da kurmin ne shi ka farin gane. 2-23 sai ka yi uban gida na. Farko za na sanyo tabaraka wanda ya bani baiwa. Allah ne ina godiya a gare ka ina da dawa. Salatilin ko gaɗa manzo na ɗan larabawa. Fiye ne a gundun halittu wanda ya zarce kowa. Allah na ba mini waƙar fesal in yi biyawa. Ko kuma in daɗa na ɗiyar ta biyun ba san bari ba na gode. Ga fesa abin da kurmin ne shi ka farin gane. 2-23 sai ka yi uban gida na. Na yi kira ina yan kudan da lakoro mun ji daɗi. Ga fesal abas lakoro da shi yanzu muke zumuɗi. Ɗan majalisa a kudan yau mun ƙara faɗi. Kudan yayi ka da su yanzu ake ta taɗi. Ni ma na shaida a kuma lallai na ji daɗi. Fesal ɗaudar kudan na sahin mu kai za mu zaɓa na gode. Ga fesa abin da kurmin ne shi ka farin gane. 2-23 sai ka yi uban gida na. Ina wasu ya ku zo gana ku farin gani. Mai kyan ayyukan baya wasa gashi da kwarjini. Mai yin kyauta ya kara a gode baya gulaguni. Wayo daɗi gashe ni gane da mai kyawun hali. Tafiyar ai ta wuce dole mu zo kan kagwani. Kudan da na koro fesal ka zama garkuwa ya. Ga fesa abin da kurmin ne shi ka farin gane. 2-23 sai ka yi uban gida na. Ga fesa abin da kurmin ne shi ka farin gane. 2-23 sai ka yi uban gida na. Kun ga farin gani mai tsona idan gani. Gashi da kwarjini mai tari na farin jini. Za mu yi gangami kayan zaɓe za mu wani. Babu hayaniya fesal zaɓen ka muke gani. Ga jama'an gari da na kauye sun yi gangami. Kai ni ma na gani wayo ni ma na gani. Fesal na gode. Zan gaida Ubangida na Alhaji Sabitu dan uwa. Mai kyawun ayyuka Alhaji Sabitu mai gida. Gamji sha sassaka na gaishe ka Ubangida. Wa ina habba fari na gaishe ka dangare. Wa ina habba baki kai wa ka zama dangare. Tafiyar ai ta kuce fesal jaba mu je gaba na. Ga fesa abin da kurmin ne shi ka farin gane. gode. 2-23 sai ka yi uban gida na. Ga Alhaji Murtala wanda shi ma ya zama garkuwa. Tafiyar mace APC tabbas ka zama garkuwa.